Sojojin Najeriya za su yi maganin 'yan bindigan da suka addabi ƙasar nan. Dakarun sojoji za su shiga ƙungurmin jeji su yi wa 'yan bindiga lugudan wuta. Gwamnonin Arewa maso yamma sun ba da umarnin kowa ya fito daga daji. Shugaban hafsun sojojin Najeriya, Janar Luki Iraba ya ce dakarunsa sun kammala shirin ganin bayan 'yan bindigan da ke kawo rashin zaman lafiya. Da yake magana wajen taron da aka shirya a Abuja akan sha'anin tsaro, Janar Luki Iraba ya ce za su bankaɗo duk waɗanda suka fake a jeji suna ta'adi. Daily Trust ta rahoto Luki Iraba yana cewa za a samu zaman lafiya nan ba da daɗewa ba a ƙasar nan. Haka zalika mai girma gwamnan jihar Katsina, Aminu Bello Masari, ya ba da sanarwar cewa za a shiga jeji da duk wani kwararo domin a tsefe 'yan bindiga. Gwamnan ya yi wannan bayani ne yayin da ya bayyana a wani shirin gidan talabijin na Liberty TV. Right Honorable Aminu Masari yake cewa duk wanda ya rage a jeji za mu ɗauke shi a matsayin 'yan bindiga, saboda haka jami'an tsaro za su yi musu raga-raga. Aminu Bello Masari ya bayyana cewa gwamnonin yankin Arewa maso yamma za su yafe wa 'yan bindigan da suka tuba suka fito suka ajiye kayan faɗansu. Ministan tsaro na ƙasa, Janar Salihu Magashi mai ritaya, ya ce sojoji za su shiga jeji su ga bayan 'yan bindiga kamar yadda Muhammadu Buhari ya yi umarni. Da yake magana wajen taron da aka shirya na kwana ɗaya, Magashi ya ce ana cikin tsaka mai wuya a dalilin hare-haren 'yan bindiga da garkuwa da mutane.